dan janaba biye wala ka ta musu magana alwala biye wala ka sana alwala basma iya ta basan sansam bare kuma magana sallah uwa uba abinda ake maimaita ta kullun sau biyar na farilla banda na kudu yana ya zama wajibi malamai su dubi girman Allah su sanar da mabiyan su su koya musu addini su nuna musu akan cewa ga yadda ake فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا